'Yan uwa barkanku da warhaka, barkanku da zuwa wannan channel namu mai albarka. A yau muna tafe da darasin yadda za ku yi ku kalli duk wata tasha da kuke son kallo, ta ball ce ko kuma ta fim ce ko wani abu dai haka, ko wrestling ko basketball ko volleyball. Duka za ku kalle shi sakamakon a ce kun je kun kunna TV kun bude satellite kuna kallo sai kun yi subscription. To wannan ba za ku yi subscription ba. A cikin wayoyinku za ku dinga kallo da shi cikin. Da farko abin da za ku fara yi shine za ku je kan Play Store naku na wayarku. Idan kuka buɗe Play Store na wayarku sai ku danna sai ku yi searching IPTV Smart Player. Gashi nan kamar haka, na riga dama na yi searching gashi nan za ku gani, to shine a farko sai ku danna shi sai ku yi downloading ɗinsa. Da zaran kun yi downloading kun buɗe kun yayi downloading ya ɗauku sai ku zo ku buɗe shi. Idan kuka buɗe shi za ku ga ya buɗe muku sai ku ɗan jira, da zaran ku ɗan bashi wani lokaci kaɗan za ku ga ya buɗe. Idan ya buɗe zai nuna muku kamar haka. To abin da za ku fara yi shine za ku yi at Play Store. Idan kuka danna at Play Store za ku ga input playlist URL. To idan ya nuna muku haka sai ku sa sunan da za ka sa, misali ni zan sa Arewa lyrics. Arewa lyrics studio misali na rubuta haka. To URL playlist kuma da za ku sa shine su suka bada na wannan application din, sai ku rubuta iptv.llc. kun gan shi nan kamar haka, sai ku danna save. Idan da zaran kun danna save za ku ga yana rolling kamar haka, yana rolling. Kar ku damu, yana amfani da network ɗinku, zai kawo muku adadin wannan tashoshin da za ku yi amfani da shi kuma ku buɗe ku kalla. Ya gama processing ɗin da za ku ga ya kawo nan adadin yawan channel ɗin 972. To mafi yawanci in kuka yi la'akari da satellite ma'ana dish, high dish, receiver da za ka ajiye ba mamaki a ɗakinka ba ta kai ma na adadin wayannan channel ɗin ba. 900 haka za ku gansu. To amma anan idan ka danna za ka ga adadin su ga su nan da yawa, ka gan su all channel adadin yawan su, sai kuma ga adadin categories ɗinsu. Akwai channel na business, akwai classic, comedy da dai sauransu, har education, entertainment, wannan tasha ta yara haka, kai gahinan haka na science da kallon ball ga su nan na adadin su. To duk wanda ka danna kake so zai nuna maka. In ka ce na all kake so za ka gansa haka, zai baka dama ka yi sacin. Za ka iya yin sacin sunan tasha, alal misali ka yi sacin ɗin NBC, za ka gansu NBC da yawa kashi-kashi. To duk wanda kake so za ka iya yin playing ka kalle shi a wayar taka. Wannan shine a takaice. Wannan shine na ce bari in kawo muku don ku ƙaru ya amfane ku. Na gode, na bar ku lafiya.